zai kasance idan saurayi ya rike ki kamar haka? Abun ko zai bada citta. To kamar haka. Ya kai ni sama zuwa wata. Daga can kuma ya sako ni na faɗo. Ya sako ki dai. Ba cewa kika shi jarumi bane? Shi ba jarumi bane. Tantiri ne mai ruwan jarumai. Hello sai da safe. Murnar ƙarin shekara ƙauna. Ƙarin shekara ki ta farko kenan muna soyayya. Gobe mu rika mana domin ya zama abu mafi girman tunawa a rayuwarki. Wayo. Kwaikwayo. Labarin soyayya mai cita. Labarin soyayya mai cakwakiya. Mai faru kuma? Yau ranar ƙarin shekara ta. Na taya ki murnar wannan rana. Ko zuwa an jima na farka da na miki murna ai. Ba sai kin tashe da tun yanzu ba. Shi da da gaisuwar ƙarin shekara. Haka aka yi? A shi ko ya taya ki murna. Ya ce zuwa gobe za mu rakashe. Na san zuwa ƙarin shekara na gaba zai rabu da ke. Sai kuma yazo ya ce za a